Sai yanzu baka kira na a waya sosai, kuma ko da ka kira ni ba ma wuce minti 10. Kuma da kafin data ta kare kana samun waya, amma yanzu ko da ta kare sai ne kwana 2 bana online. Baka turo min ba, wai me ya faru ne? Malam Tinubu